gashi mun ɗauko bidiyon nan kira sai mu selecting ɗinsa. Idan muka yi selecting ɗinsa sai mu danna wannan remove background, remove BG. Ka shiga sai ka danna chroma key ga yana ana setting. Yawwa kun kula ga wani cycle nan ya fito. To sai ka taɓa cycle ɗin ya shiga daidai wajen koren da kake buƙata. Kun ga ya ɗauka ko inda aka dawo da shi nan kun gani? To don haka sai ka zo koren nan kun gani gashi nan ya cire. Yawwa to sai ka sa good. Yawwa nan wajen sai mu mai da shi gashi nan kaman 40. Yawwa ga ya nan ko ina ya fita babu alaman kore ya fita. Koren gaba ɗaya ya fita. Yawwa to sai mu yi okay. To abin da za mu yi yanzu sai mu je overlay. Overlay. Yawwa sai mu je overlay. Ga overlay sai mu danna sai mu zo sai mu adin bidiyo ko hoto da muke buƙata. Misali ina son hotuna, ina son bidiyo ne ƙarami. Zai zamto kamar ɗan labari haka ake badawa. Ga wani bidiyo da shi to sai haka misali sai mu zo sai mu sake daidai inda muke so sai mu yi shi. Yawwa gashi kamar haka ga bidiyon mu. To sai mu zo sai mu saita hannayen mu ga daidai fuskan screen TV mu. Yawwa kun ga kamar haka gashi ya saitu. To me za mu yi yanzu? Abin da za mu yi yanzu shine wannan bidiyon na sama mun yi selecting ɗinsa sai mu zo sai mu overlay. Wannan bidiyon na sama gashi. To a wajen overlay ɗin nan sai mu ƙara adin wani bidiyo kamar wanda mun cancanci I want you to watch. sai mu yi adin ɗin bidiyo. Sai mu yi adin wani bidiyo gashi kamar haka. To sai mu danna. Yawwa gashi mun yi adin ɗin wani sai mu zo sai mu yanke mu daidaita shi. Sai mu deleting ɗin wannan. Yawwa yanzu ya koma daidai. Shi ma sai mu zo sai mu shiga mu daidaita shi daidai size ɗin TV bidiyon ai editing ɗin namu gaba ɗaya. Sai mu shiga chroma key. Yawwa deleting remove background. Sai mu shiga chroma key. Shi ma mu ɗauki color ɗin kamar haka. Yawwa yayi. Yawwa yanzu in kuka duba za ku ga gaba ɗaya gefen babu wani girin da ya ɗan bayyana ko kaɗan. Wannan kenan. Yawwa. Yawwa shi na ɗan daidaita shi yayi daidai. Gefe ga yana ɗan nuna mana cewa yayi daidai. Yawwa. Gani yanzu ko ina yayi daidai. Yawwa yanzu za mu je za mu yi adin ɗin wannan bidiyon nan mai girin background. Wato bidiyon mutum kenan wanda zai ɗaura a matsayin mai gabatarwa presentation. Yawwa ko reporter. Yawwa gashi ita ma sai mu daidaita ya cika mana screen ɗin mu. Bari in daidaita shi ya zo daidai da su gaba ɗaya. Yawwa. To bayan haka
sai mu selecting ɗinsa dama ga yana selecting yake. To mun daidaita shi kuma a screen ɗinmu ko ina yayi daidai ko angle ɗin da sun shige ta sai mu zo chroma key. Yawwa remove background shi ma sai mu yi removing background ɗin shi. Yawwa ina nan chroma key. Yawwa mun shiga chroma key. In kun kula za ku ga wani rawul ga yana a tsakiyar wannan. Yawwa to sai mu taɓa wannan rawul sai mu kai shi gefe inda kalan da muke so mu cire kun ga yana ya fita. Wannan abin sai mu dawo da shi kamar na 58 ko yawwa shine ba zai ƙona mana hoton ba. Yawwa to ga yana yanzu. Yawwa mun matsa da ita gefe saboda aka ga ɗan tibin na baya ɗin nan. Yawwa to kamar yadda kuke gani yanzu za mu yi play. Yawwa kun gani gashi nan komai da komai yanzu yayi. Yanzu abin da ya rage mana za mu je mu ɗauko wannan PNG ɗin nan. PNG file ɗin nan ba. Yawwa kai ma za ka iya ƙirƙirar naka kowane kala ne wannan wanda na yi ne. Yawwa ga yana shine zai zamto title ɗinmu kenan ko headline. Yawwa zai zamto shine wajen da ake sa title ko headline. To yanzu za mu buɗa shi shi ma ya kai faɗin screen ɗin. Yawwa muka daidaita shi. Yawwa ya daidaita. Yanzu abin da ya rage mana shine za mu je za mu ba shi animation. Yawwa. Yawwa to yanzu za mu je za mu ba shi animation ne yanda zai riƙa motsi. Yawwa ga animation ɗin a nan. To yawwa animations. Nan wajen sai kana da data sannan animation ɗin zai buɗe maka. Amma yawwa sai mu shiga animation. Yawwa sai mu select ɗin wannan. Yawwa sai mu saita duration ɗin. Yawwa sai mu shiga text. Yawwa shi ma sai mu shiga animations. Yawwa shi ma sai mu sa wannan. Yawwa sai mu saita shi kamar haka. Yawwa sai mu zo sai mu yanka bidiyon. Yawwa sai in muka yanka bidiyon kamar yadda haka. Yawwa to sai mu matso da ta tsakiya. Sai mu sake yanka bidiyon. Yawwa sai mu sake kama wannan ɗin. Yawwa sai mu mai da ita gefe kamar yadda kuke gani. Yawwa shi ke nan mun gama haɗa wannan bidiyon. Godiya ta musamman ga Said Ahmad Zakzaki Institution. Ni kuma naku Said Masaka nake muku barka da wannan lokacin. Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Ku ci gaba da liking da following da kuma comment da share domin wasu su amfana. Na gode.